Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana ina so a yada min bidiyon ga ai like din bidiyon na ai partage shi. Ina nema gare ku don Allah don Annabi. Yau muna kira ga masu irin wannan aqida ta mai dalili. To wannan abun na mai dalili kawai ya isa ya zama muku darasi. Yanzu a lokacin baya idan mutane sun gai sun ce mai dalili biyan shi na akai mutane akwai wanda daga ce a'a yana yi ne saboda kishin bazum yana san bazum. To yanzu kun yarda da cewa mai dalili bazum din ma ya kare da bazum tun da dadewa. Wasu suka aza shi bisa wata turba ana biyan shi yanzu ko ya yarda da wannan magana. To kaga irin wannan abin ya kamata ya zama darasi ga dukkan mai irin wannan ɗabi'a. Ka je wasu bayan Allah su aje ka bisa kujera dan ka ci zarafin shugabannin ka ci zarafin kasarka wai a biya ka. Allah shi ɗaya ga iya baka yau ya baka gobe ya baka jibi bai gaji ba. Gwamnati ma da kanta ta ɗauki sunanta gwamnati ma sai ka ga wani lokaci an ɗauki tsawon wata guda wata biyu bayan lokacin da daidai a biya albashin ma'aikata ba a biya su ba saboda wasu matsaloli. Gwamnati da kanta balle wai kai da girman ka da ƙarfin ka koma bisa kujera a zamanin sheka wai ana biyan ka bisa kujera dan kai ka ci mutuncin mutane tunda Allah ya sa kai ka iya cin mutunci na ƙasa da na shugabanni. To wannan shine ya kamata duk wani mai irin wannan aƙida yayi tunani. Allah ubangiji ya roki Allah ubangiji ya bashi izinin ya bar waɗannan abubuwan. Wanda kaka ganin kana da haƙƙi ga ƙasarka ma tana da haƙƙi gare ka. Kuma wallahi idan ka ci haƙƙin ƙasarka wallahi sai ka gani. Kamar yadda ka san in an ci haƙƙin kana cewa Allah zai isa ma ko kuma tunda an ka ci haƙƙi ne ai ni ma dan ƙasa ne kai ma matsayin ka dan ƙasar nan ƙasa tana da haƙƙi gare ka. Kuma kai ma in ka ci nata ai ba yahi maka za ta yi ba. To haka ne kamata dinu tudan abinda duk kai za a yi maka shi insha Allah. Dan haka ya kamata duk masu wannan aƙida su yi tunani su diba ba abu bane mai ƙarshe su bari. Wallahi tallahi duk dubarar da kai in dai wata ƙasa na kace zamne wallahi sai wata rana an gwada ma cewa kai ba dan ƙasan nan bane. Kuma wannan masu waɗannan ɗabi'o'in wallahi su sani yar suka ga ta faru a Niger din na an juyin mulki ko ƙasashen nan da suke wallahi ana iya juyin mulki kuma idan Allah ya sa aka yi juyin mulki ƙasashen nan da suke wallahi sai sun yi hita ƙari da cikin ƙasashen nan. Da haka abu ne wanda ya kamata duk inda ka yi kasancewa dai waga ƙasa ta ce. Na ji shugaba in baka so ne ka yi shunka radda ta ya ka dawo amma ƙasa wallahi idan ka ci zarafin ƙasa ko shugaba ya tafi wanda ya biyo da baya wallahi zai hukumtar da kai. Saboda haka muna kira ga masu waɗannan ɗabi'o'i su san cewa ba abu bane mai ɓallewa su bari. Ƙasa ita ce a komi duk dubarar da ka yi ƙasa ka ce ba ka da wata ƙasa da za a kiranka in ka samu in ka san miliyadar wata ƙasa sai an ce ɗan ƙasa kaza ne étranger ne. Wannan kalimar ta étranger ya kamata duk wanda a ƙasar waje ya kamata ya mai hankali kai da kai hitar ƙasarka kai gudu da ƙasarka ka koma wata ƙasa don ka ci zarafin ƙasarka. Kalimar nan guda ya kamata a ce duk inda kake kai tunani da ita kai étranger ne. Da haka muna nema ga jama'a duk ɗan Nijar wanda duk sunan shi ɗan Nijar wallahi da daɗi da ciwo ka ba shugabannin ka goyon baya kai ma ƙasar ka goyon baya. Shugabannin nan kana so baka so baka isa ka sabke su ba. Sai dai Allah dai azar shi zai iya sauke su. Dan haka mi ga hana kai musu goyon baya. Tun da yau dai in sun ci nasara duk nasarar da suka ci wallahi Niger ta suka ci ma wannan nasarar. Da haka ina kira ga yan uwa masu waɗannan aƙidodi mu dibi Allah mu bar waɗannan abubuwan mu ba ƙasar mu goyon baya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allahu akbar. Jama'a mu ce Allahu akbar. Bayan zaben bambobi da an kai na majalisar dokoki masu ba gwamnati shawara shugaban ƙasa Abdulrahman Jani. A cikinsu an samu ɗaya daga ciki wanda ya fito ya yi namijin ƙoƙari ya yi abin a zo a jinjina a taɓa masa. Ahmadu Labo na Maradi ya ce a matsayin da an ɗauke shi cikin majalisar dokoki ko shekara nawa zai albashin shi duka ya ba da albashin shi kada a bashi ko dala ciki bai so ko bai bukata a sa cikin asusun ceton ƙasa wanda za a ma 'yan ƙasa makamai sojoji da harkokin asibiti da duk abin da zai kawo ci gaba wa ƙasar Nijar. Ya ce ya ɗauki wannan albashi da shi ya bada duk wata har shekarun da zai yi duka. Ya ce ya ɗauki wannan albashi na shi ya bada a sa cikin asusun ceton ƙasa domin ba da gudunmuwa wa ƙasar Nijar. Jama'a Allahu billahi da kowace babu masu kishin ƙasa
babu waɗanda za su sarwantar da duk abin da sun samu kan ƙasar Nijar wallahi ƙarya akwai su. Amadu Labo Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka. Vive le Niger, vive le Niger, wallahi Niger ƙasar mu ce. Ku bada abu, ku bada saboda ƙasar. Wallahi wannan labarin na Amadu Labo ya ɗaure mini kai. Ya abun gana na ce to shi wannan bawan Allah albashin shi duka fa yace ya koka ya bada saboda kasar shi Niger. Allah sarki wallahi bibile Niger kaga masu yi dan Niger, kaga masu yi dan Allah, wallahi waɗanga mutane Ahmadu Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Allahu akbar. Ahmadu Labo Maradi, Maradi gida Maradawa, gaskiya nasara mu Allahu akbar. Bibile Niger. La famille, partagez cette vidéo la famille. Yau la famille ina gari na Zandar kenan. Zandaruwa ina muku fata alheri a duk inda kuke la famille. Agada sabon manta da ku ba, agada sawa muna tare da ku insha Allah. Dukkan Niger, Doso, Tilaberi, Niamey, jama'a inda ban sa ba dukkan muna tare da ku muna muku fata alheri. Yau ƴan uwa na zo in kawo muku wani babban dan gwagwarmaya dan uwa na wato Babel Zamani. Su a ƙasa suke aiki. Mu huskan ma aka sani su a ƙasa suke aiki. Waga su ne suka cancanci a jinjina ma game da harakan sadarwa, ba su siportan harakan Rezon Niger game da Airtel Zamani Move. Sun san ana zaluntar mu amma suna kokari sosai saboda suna wayar da kan mutane game da Starlink zuwa Ninetek, duk wani wufi da kuka sai na aiki a Niger. Suna gwagwarmaya domin su ga yau an samu ci gaba inda aka bar samu wa'annan kamfanuka kuɗi to lalle za su ci su gyara. To amma zan ba shi dama yayi magana insha Allah. Ga competition zan dora muku shi da Allah ku bi shi la family. Yana kokari sosai dan gwagwarmaya ne amma za ku ji daga bakin shi. Sunan shi Babel Zamani. Ku danna musu ekran ku bi competition insha Allah. Da nan dai ku ji daga bakin shi. Assalamu alaikum Babel Zamani. Alaikum salam. La famille Zender Maradi Doso Agadez muna muku barka da warhaka. Za mu yi magana ne bisa kan haraka abin da ya shahi rezo sosiyo, abin da ya shahi kuɗin kira, abin da ya shahi appel. Su ne ake ce ma rezo sosiyo. A takaice za mu muku abin a kusa saboda kun san abu ne wanda ba kowa bai ke da lokacin da zai tsaya ya saurari abin duka. Game da koko da suka shirya a Agadas muna so kai kira ga yan Agadas, me ya kamata yan Agadas su bada, wani irin goyon baya kamata yan Agadas su bada? Goyon bayan da yan Agadas nake so su bada tunda dai wannan kokowa Airtel ce ta ware ta tsara ta. Bai kamata a ce ba 'yan Niger a yanda ake mana tsadar abubuwa, a yanda muke gani kasashen waje etranje irin Nigeria, Mali, Burkina, Cote d'Ivoire suke da harkar connection suka tsaye